a'a idan ka ce ba su taka rawa ba ko ba su yi kokari ba a yi musu adalci ba. Kowa ya san cewa a shugabannin rundunar tsaron nan da aka sauke daga shi Sadiq Baba Abubakar da shi Burutaye da shi Ibas din da kuma shi Olani Sakin, duka kowa ya taka irin rawan da ya kamata a ce ya taka, sun ba da irin tasu gudunmuwar. In 'yan Najeriya za su yi musu adalci sun san cewa lokacin da suka shigo da aka nada su da farko karsashin da suka bayar da kuma irin yunkurin da suka yi na tabbatar da cewa an dakile wannan harkar Boko Haram din nan ya sa 'yan Najeriya farin ciki, ya sa 'yan Najeriya jin daɗi, ya sa 'yan Najeriya sun samu natsuwa da kwanciyar hankali, musamman ma 'yan Najeriya na gabas, arewa maso gabas. Kowa ya san cewa an samu wannan abinda batu da ya kira sayawar relief. So ba na tunanin zai zama to an musu adalci idan aka ce wai ba su taka wata rawa ba shine dalilin da ya sa aka sauke su. Sai dai saboda yanayin aiki na farko kowa ya san cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa kowane ma'aikaci, musamman wanda suke aikin gwamnati, damar yin aiki na ko dai shekara 35 ko kuma mutum ya shekara 60 da haihuwa. To dukkansu kafin jiya din sun wuce shekaru 35 na aiki, sannan sun wuce shekaru 60 na haihuwa. don haka dama ya cancanci a ce tun kusan shekaru 2 da suka wuce a ce an sauke su ko su sauka daga kansu daga mukaman da suke rike da shi, kuma har Allah ya kawo sai jiya. da haka ba wai rashin tabukawa bane ko rashin sanin aiki bane yasa, sai dai lokacin da ya kamata a ce sun sauka ya wuce, sannan kuma karsashin da suka shigo da shi a lokacin da aka nada su sai karsashin ya dishe, sannan kuma irin yunkurin da suka rika yi a baya sai mutane suka zamanto ba su gamsu da yunkurin su da kuma gudunmuwar da suke bayarwa, saboda sadda suka shigo harka Boko Haram kawai ake yi. To bayan shigowar su an zo an samu wannan harka ta yan kidnapping, an zo an samu harkar nan ta yan bindiga daɗi wanda ake hawa babura ba da yawa, ka ga babur 300 da mutum uku akai, kowane mutum ukun kuma kowa na dauke da bindigogi da harsashe, da kuma harkar cultism din nan ita kan ta harkar fashi da makami ta zo ta bunƙasa, harkokin dai matsalolin tsaro sai suka ta bullowa ko ta ko ina. Wannan shine kawo dalilin da yasa mutane suka gaji da su, suke ganin cewa kamar ba sa yin komai, aka yi ta kirayen a sauke su, har zuwa je kuma da Allah cikin ikon shi shugaba Muhammadu Buhari ya sauke su ya kuma naɗa wayan su shugaba. Shin ina 'yan Najeriya suka gazawa wa'annan tsaffin manyan hafsoshin soji na ƙasar nan da har yasa suka ta kirayen cewa a sauke su? Kamar yadda na faɗa a baya, a sanda suka shigo sun shigo da karsashi da yunkuri na yin aiki, kuma an ga irin yunkurin da suka yi. To amma bayan nan sai zamanto harkar tsaron sai ta ƙara tabarbarewa. Sanda suka shigo harkar Boko Haram ne kawai ake fuskantar matsalar tsaro, amma bayan shigowarsu sai gashi kamar yadda na ce an kidnapping ta zo ta yi tasiri, satar shanu ta yi tasiri, wayannan yan bindiga daɗi ɗin masu shiga kawa kan babura, ka ga babur kudin gaman guda 300 da mutane uku akai, kowa da bindiga da harsashe ya zo ya kamari sosai, zamanto mutane sai suke ta tambayoyi, ake ta mamaki su sun shigo Boko Haram kawai ake yi, sannan bayan suna nan kuma harkar ta zo ta cabalbale, haka tsaron ya lalace. Sadda suka shigo a gabas, yamma arewa maso gabas ne kawai ake fuskantar tsaro, amma bayan sun zo sun kasance sai zamanto akwai sama da jihohi 25 na Najeriya da ake fama da matsalolin tsaro. So wannan yasa 'yan Najeriya suka gaji da su, sai ake tunanin ba su da wani tasiri, sai 'yan Najeriya suke hangen kamar ba sa yin abin da yasa aka nada su, kuma suka yi ta bukatar da a canza su. So wannan shine yasa 'yan Najeriya suka gaji da wayannan tsofin shugabannin rundunar askororin Najeriya da aka canza, aka kawo wayannan. To kaga in yan Najeriya ya kuka ko ya nuna rashin gamsuwa, ba za ka ga laifin shi ba, saboda yanayin da aka kawo su da kuma yanayin yanzu da suka bar wurin, in ka hada za ka ga cewa lalle an maimakon samun maslaha sai ma aka ƙara samun matsalolin tsaro. A arewa maso gabas matsalar ta kwanta sosai, to amma kuma sauran jihohin da abin ya zo ya shafa yanzu sai matsalar ta yi kamari, kuma aka kasa gano bakin zaren, kuma kullum al'amarin da cewa yake yi. So wannan shi yasa 'yan Najeriya suka ji cewa sun gaji da su, har aka yi ta kirayen cewa a canza su. A ƙarshe Dr. Awal, me ake sa ran gani yanzu ga wa'innan, tunda wa'incan dai gashi an bayyana gazawarsu a fili da kuma kila a karsashin su kamar yadda kace ya dasashe a wannan lokaci? To abin da ake sa ran gani daga wajen wa'annan shine canji akan matsalolin da ake fuskanta na tsaro yanzu.
amma 'yan Najeriya su sani wa'annan da aka nada ba fa aljanu bane mutane ne, kuma ba daga wata duniya aka je aka ɗauko su ba, su ma 'yan Najeriya ne. Kuma harkar Boko Haram nan da duk matsalolin tsaron nan da ake fuskanta su ma sojoji ne da su ake, yawancin su ma dai sun zamanto kwamandoji na rundunoni daban-daban na harkar da aka yi a arewa maso gabas din nan, da haka kar a yi tunanin wai za a samu wani canji cikin gaggawa daga wajen su.